Billahi lazi la ilaha illa huwa ba kwa bi na bashin rantsuwa. Wa'annan yaran tallar kansu suke yi. Kamar yadda mutane suka sani cewa idan za a sayar da mota ko wani abu ake ɗaukar hotonsa, gabansa da bayansa da kwiɓinsa na hagu da kwiɓinsa na hagu da kwiɓinsa na dama da samansa da ƙasansa da ɓarinsa da wani kwalitinsa, duk wani guri da ka san zai ja hankali na zaka tallata wani abinka, haka ake ɗaukarsa, haka ake saka shi a jikin kwalinsa ko a jikin gwangwaninsa ko a jikin robarsa da niyyar talla. Wallahi waɗannan yaran haka suke yi. Za su ɗauki gaba, za su ɗauki baya, za su ɗauki gefe da kwiɓi da ɓari da sama da ƙasa da kwaliti da duk wani abu da inganci da zai nuna inganci sai sun ɗauka sun nuna. Ya zama tamkar yadda ake tallata abubuwan duniya, haka suke tallata kawunansu. Asirinsu ya riga ya tonu, mutane sun gane me suke nufi da irin waɗannan hotunan da suke ɗauka. Walau da waya suka ɗauka, walau mai kyamara ne suka sa ya ɗauke su, sai ya ɗaukan musu gabansu, sai ya ɗaukan musu bayansu, sai ya ɗau kwiɓi, an yi style nan an rufe baki, nan ba a rufe baki ba, nan an yi kaza. Sai kaga hoton akalla idan aka yi shi kala 10 ba za ka ga an yi iri ɗaya kala ɗaya ba. Dole sai kaga an bambanta, nan an yi wani abu, nan an yi wani abu, nan an ɗaga hannu ɗaya, nan an ɗaga hannaye ɗaya, nan hannu biyu, nan menene. Ku danna subscribe, ku danna ƙarawa don ci gaba da ganin in dai abin da na faɗa gaskiya ne. Ku danna subscribe. Idan kuma kuna goyuwa da bayan su